Ya Allah, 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 maganin a daɗe ana yi, lallai sun rike gaskiya. Sauƙi ya zo, sauƙi ya zo, a daɗe. Kowa ya daɗe yana yi, bauta mu daɗe muna yi, kyauta ka daɗe kana yi, kai kuɗi ka daɗe kana yi. A daɗe, a daɗe, a daɗe, a daɗe, habal medicine. A daɗe, a daɗe, a daɗe, a daɗe ana yi, a daɗe ana yi, ba a baka daɗe kana yi, ma'ama ke daɗe kina yi, tsoho ka daɗe kana yi, yaro ka daɗe kana yi, mata ku daɗe kuna yi, ɗan maza a daɗe ana yi, rayuwa a daɗe ana yi, amma kuma sai da lafiya. A daɗe ana yi, a daɗe ana yi, medicine. A daɗe ana yi, a daɗe ana yi. Ga a magani in ya zo, jama'a ga a magani in ya zo, ta ce a fito a bari ta zo, kowa ya iso ya ga in warzo. Za ka daɗe kana yi, ka san kai ma sai da lafiya. Za ki daɗe kina yi, kin san ke ma sai da lafiya. To a sha a daɗe ana yi domin samun lafiya. To a sha a daɗe ana yi domin warware gajiya. In ka sha a daɗe ana yi, sauƙi ne ke samuwa ƙwarai. In ka sha a daɗe ana yi, ƙarfi ne ke ƙaruwa. To ku sha a daɗe ana yi, da lafiya na ƙaruwa. In ka sha a daɗe ana yi, har ma a rana awon kowa. To ka sha a daɗe ana yi, alhaji baka da damuwa. In ka sha a daɗe ana yi, sai ka zama in ce uwa. Sauƙi ya zo, sauƙi ya zo. Ƙarshen sanyi, sanyi ƙarshe ya zo. A daɗe, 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 a daɗe ana yi, a daɗe ana yi, lafiya ta daɗe tana yi, gaskiya ta daɗe tana yi, rayuwa ku daɗe kuna yi. Maganin a daɗe ana yi, dan al'umma an kayo shi. Maganin a daɗe ana yi, al'umma ku ukun kaso shi. Maganin a daɗe ana yi, kun ce ya wuce ba da bashi. Maganin a daɗe ana yi, sauƙi ne kuma ya fito shi. Waye waye bai ji da idai ba, mahararsa ba ta yi mai fes ba, bai gina uwar gida a tai ba, ko hanya baka ɗauko ba, al'umma ba su ga da idai ba, wani ma bai ce kananan ba. Ka gina gida da yar mota, lafiyar ka ba ta ji daɗi ba, ka tara kuɗi kamar teku, can gidanka ba ka fi ƙarfi ba. To mai mulki a je mulki inda izancen lafiya ake, kowa ya iso ya ɗauna shi ban sallage ko kayo aike. Na ce a daɗe ana yi, kowa ya daɗe yana yi, maganin a daɗe ana yi, gaskiya a daɗe ana yi, mai ƙarya ne yake shayi. Lafiya ne uwar jiki ce, kowa ya ba za shi dashi, tunda naka kafin ka kauce, tunda har mota tafiya ce, to mai zai hana kai ka fiyaci. Duk masoyi ina gudun ka tabbata ranar babu sauƙi, in har maki ya kwanta na ce waye zai yaƙi. Allah shi ya yi cuta ya maganin ta abin da sauƙi. Maganin a daɗe ana yi, ina magani ne kamar haka. In ka ji jikin haka yayi haka yayi haka, sai ka biyo haka. Mai ciwon sanye, ciwon sanye na mara, mai zama a cikin ƙashi ma, hada mai rike da gaɓoɓi ma, mai gulmuriya ka dama, mai ulsa sai ka ɗau himma, mai basir sai ka sa zuma, typhoid ma bai da dama, wani na nan da malaria, wani ko ciwo na baya. Al'umma sai ku sa himma, a daɗe fa ana yi girma, a ciki da waje ƙasa an shema, jama'a sun daina bambarma, sauƙi ya zo daga Allah. To ga a daɗe ana yi, maganin a daɗe ana yi, bauta a daɗe ana yi, ƙauna a daɗe ana yi, aiki ka daɗe kana yi, kai kuɗi ka daɗe kana yi. Ni dai wake nake yi, ni dai wake nake yi, sana'a ce dole in yi, sai ku ce na daɗe ina yi, sai ku ce na daɗe ina yi. Nema kankat maganin sanyi ko wani iri a daɗe ana yi, traditional medicine.